Yawwa ta tsame, marka ta sauke, marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Marka ta tsame, marka ta sauke, marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Assalamu alaikum anti, a gaishe ki, tun ina misira na ango tiririn girki. Sai na ce dole in zo dab da tukunyarki, inda hali zan kama ki uwar daki. Sai in wanke tukane har da matsawanki, ya ina tsamanin ai ba zan rasa masauki ba. Daga tashin wasa jiya ya ganka, ka bugo sando yau ma da abokanka. Wuce banza daga karkuta girka, da mutiya ta yau zan karya haƙorinka. Inda ka dami da Allah ba za ka ji daɗi ba. Marka ta tsame, marka ta sauke, marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Aba marka ji fara shirya farin girki, mai tuwon can ai tilasta ji haushinki. Dan Allah ya miki liɗifi a wajen girki, yanzu kwastomomin duka sun gano ki. Ko tana girki sai dai a nuho gunki, an ce tuwon ta na ran nan ma bai yi daɗi ba. Ta kawata ce, yanzu ma na je ta bani aron ice, kai ina tsammanin kanka fa ya kunce. Na ji ne ta zazzage ki har mata ce, ko me za ki tara ba za ki yi kauri ba. Marka ta tsame, marka ta sauke, marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Ta tsame, barka ta sauke, barka mai sarrafa rayis da tuwon doya. To in akwai naman to zan guji min daji, kikan tamomin na ɗari kar ki sako yaji. In shige wancan lungun yayi min keji. Babu wancan naman sai na bakar doje, in ma kurege ka bukata ga shi na soya. To sakwarar ita ta nuna a kawo ta, karki samun empty maza ki zubo hanta. Ka ciro ta ka tauna ka ji gardinta, mutumin nan za fa ka sa in bi ɗaukota. Wata ran sai na zo nan da farar mota, don baki da labarin me na cika yan bawa. Yake da kwastoman yau za a yi ta baba, lallai bai cancanta kyana shi abinci ba. Ya ci neran nan bai bani kudi na ba, jiya ma ya zo ya karkata ya ɗiba. Tun da jarin nan bai zama na haɗaka ba, kawai ya je gaba ba na san garamar murya. Barka ta tsame, barka ta sauke, barka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Barka ta tsame, barka ta sauke, barka mai sarrafa rayis da tuwon doya.